gaida ke uwa farar uwa mai alkhairi baba kin yi annuri baba masu alkhairi mama mai dubin nazari mai taimako dubu tare masu rabon hannun jari aljajo bakin gori Allah muke roƙo ya ƙara lafiya tare a gare ki mama farar uwa ya tsara dukkanin hadari baba masu kairori dattijuwa da alheri muna yabo muna kare da godiya ta alheri mahaifiya gurin dauda lawal wacce ba ta alfahari ga gidanki na doka ki taka sannu mama uwa ta gare Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masa albarka roƙon da muke Allah da lafiya Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karna mama kin yi albarka roƙon da muke Allah da kokari Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya da fari kalkalke Allah masanin dare har da safiya waye dungwanin sarki da shi ya halicci kuka da dariya na roƙi salati da tsira gurin maje kan gobe daya a cikin salatin nan ka sa alihi da matansa bai daya albarkacin shi ya Allah roƙon da nake da damini nazari Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya dukar da kai sosai mu kwashi gaisuwa gurin hajiya babba mama Zulai din nan wacce yabanta ba ma dena ba farar uwa cikin mata har yau irin ta kan ba mu samu ba fagen kyauta da alkhairi wallahi mama kam ke kin yi gaba kin zama uwar mata yayya gare ki ba ma daina ba Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya mata ku saurara sosai ku je na akan abin da za na faɗa duk wata mai shirin ta zamto ta gare a yanzu sai dai ta gada domin Hajiya Zulai ita ce ta zamta fara ina ta faɗa ko kun shirin ko zama kamar aikun kaɗan sai dai ku yi hakuri Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya mamar mu ko a yanzu kan rayuwar ki ta yi kyau sosai duba kin taka dukkanin matsayi da duk dan adam yake ta biɗa babba mama yawa girma kan ta wani bangare zan baki samu ba kin zama garkuwar mata ai har mazan ba zai wuce ki biyayya ba Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon da muke Allah da lafiya a gaida ke giwar mata baba zulamu mai haƙuri dinnan tauraruwa mai annure hajiya mai biyayyar Allah nan baya mai goya marayu kin zama damuna gundin ginnan muna roƙo muna kare lahu ya kara nisan kwanan nan Hajiya Zulai mama ture dai da mu muna yaba kokari shafi ne yake wa karki mama masu albarka roƙon
martabar ki Allah tsare ta, na gida da nesa da gata, ko da yaushe kin mana kyauta, lamuran ki baki dage ta, mama ta muna da zumunta, rabana ka kara tsare ta, martabar ta